Ɗaya daga cikin tambayoyin da na fi amsawa a intanet ko kuma in ce a social media ko kuma a mu'amala ta da nake da mutane a online shine tambaya akan abin da ya shafi artificial intelligence. Menene artificial intelligence? Ta wace hanya zan yi amfani da artificial intelligence domin na yi sana'ata ko kuma na inganta kasuwanci na ko kuma na inganta aikin da nake yi? Wannan ce ta sa na ce bari ne wannan bidiyon domin na ɗan wayar da kan mutanenmu akan abin da ya shafi artificial intelligence. So da farko dai menene artificial intelligence? Artificial intelligence ko kuma mu ce masa ƙirƙirarriyar fasaha a kalmar Hausa shine wani tsari ne wanda ake kimtsawa wani abu fasahar ɗan adam domin ya aiwatar da aiki daidai da yadda ɗan adam yake yi. Kamar misali yanzu zamani ya za ku ga akwai motoci marasa matuƙi. Asali wannan motocin direba ne mutum ɗan adam zai je ya tuƙa su, amma sai aka sawa wannan motocin basira irin ta ɗan adam ta yadda za su je su tuƙa kansu ba tare da wani ɗan adam ya je ya shiga ya tuƙa su ba. Kamar wayoyinmu da muke amfani da su yawanci za mu ga yanzu suna amfani da wasu artificial intelligence, kamar misali yadda za su yi harsashen yanayi. Asali ɗan adam ne zai je harsashen yanayi da kansa, amma wayar mu za ta faɗa mana ga yanayin da za a iya kasancewa cikin lokaci kaza, temperature ta wacce kake a wannan lokacin, maybe temperature ka rana ta yi yawa ko sanyi ya yi yawa ko something like that. So wannan shine artificial intelligence, yanda za a sa wani abu walau robot, computer, waya ko ma dai menene ta yanda zai yi aiki daidai da yanda ɗan adam yake yi. Za a sa mai basira ta ɗan adam, shine yasa aka ce mai ƙirƙirarriyar fasaha, domin fasaha ce wacce aka ƙirƙire ta amma an saci fasaha ɗan adam ne sai aka sa wannan abun. So ta wace hanya mutum zai bi domin ya inganta sana'arsa, kasuwancinsa ko kuma aikin da yake yi ta hanyar yin amfani da artificial intelligence? A yanzu akwai artificial intelligence tools kala-kala. Wasu za mu yi amfani da wayar mu, wasu kwamfutar, wasu ma kamar because abinda mutanen mu suka ɗauka shine robot, irin robot da muke gani ko wasu abubuwa su kaɗai su ne artificial intelligence. No, artificial intelligence shine duk wani abu da zaka bashi yayi aiki da basirar da ɗan adam yake da ita. Kamar misali akwai ChatGPT da wanda yana ɗaya daga cikin artificial intelligence tools da muka fi sani. Shine zaka je ka rubuta masa, zaka ce kana so za ku je ku hira da shi, za ku hira da misali ChatGPT, za ka iya zuwa ka hira da shi kamar yadda za ka hira da abokinka, ya baka shawara akan kasuwancinka, ya baka shawara akan aikin da kake yi. Kawai za ka je ka rubuta mene ka ce ChatGPT ina so ka yi min abu kaza. Misali kai ɗan kasuwa ne, kana so ya faɗa ma hanyoyin da za ka bi domin ka siyar da kayanka a intanet. Kawai za ka je ka rubuta mai ka ce mai ChatGPT ina yin kasuwanci iri kaza, ina so ka ban shawara yanda za a yi na siyar da kayana kala kaza a intanet ko kuma a social media kaza. Shikenan, babu wata wahala. So babbar matsalar mu shine gaskiya mu ba ma saurin karɓar canji. Duniya kuma yanzu tana saurin canzawa ne. Za mu ga awa 2 ko awa 1 da muke da ita a da a shekaru 10 da suka wuce, yanzu ba iri ɗaya bane da awannin da suke a wannan lokacin. To duniya tana matuƙar gudu, saboda haka dole ne mu yi amfani da technology irin na artificial intelligence, domin yanzu komai ana son a yi shi ne cikin sauri, with very speed. So artificial intelligence shine kaɗai hanyar da zai taimaka ma ka yi sana'arka cikin sauri kuma ka samu result yanda ya kamata. Idan kai likita ne ko malamin makaranta ne kai, ko kuma kana gyaran mota ne, akwai hanyoyin da za ka bi ka yi amfani da artificial intelligence domin ka inganta wannan business ɗin naka ko wannan aikin da kake yi ko kuma wannan tsarin koyo da koyarwa da kake yi. Wannan shine dole ne mu yi adapting artificial intelligence, domin duk wanda yanzu
bai yi adapting artificial intelligence, wato bai yi ƙoƙarin ya sanya artificial intelligence a harkokinsa na aiki ko kuma na yau da kullum ba, yana zaune gaskiya zai zo ya rasa aikin yinsa. Domin artificial intelligence yana canja abubuwa cikin sauri yadda za a riga a yi su. Idan kai ɗan jarida ne kana zuwa ka rubuta articles, ka yi abubuwa, so ko dai ka yi haƙuri ka yi adapting yin amfani da artificial intelligence, ko kuma kana zaune za ka ga artificial intelligence zai zo ya cire ka daga wannan system ɗin. Yanzu waɗanda za su yi aiki in the future, wato duk wanda zai yi aiki nan da shekaru masu zuwa, ɗayan biyu ne, ko ya yi haƙuri ko ya yi adapting ɗin the use of artificial intelligence, wato ko ya yi ƙoƙari ya sanya artificial intelligence akan aikinsa, ko kuma yana kallo artificial intelligence zai ƙwace masa aikinsa.